State House ko? Ga ni zuwa da Allah. I'm coming. Okay to, State House. I'm coming. Hello? Sorry don Allah. Ya, kai haƙuri don Allah, na san baka waye ni ba. Don Allah taimako nake nema, na zo ganin wani ne a nan. Sai kuma ban gan shi ba, aka ce wai baya nan. Ban san ko za ka iya taimaka min da transport daga Kefi nake zuwa. Daga Kefi. Daga Kefi nake zuwa, ban san ko za ka iya taimaka min da transport ba don Allah. You know we're in a cashless policy environment or era. And I don't think I have cash with me even inside my car. Let me see. Okay, I think I have 1,000 naira. Haba don Allah, Alhaji me zan yi da wannan? Don Allah, Alhaji kalle ni sama da ƙasa mana, Kalle ni sama da ƙasa, me zan yi da wannan? So 1,000 naira will not do? Kepi? Alhaji ka riƙe. Yanzu zan je ni tasha, in na je ni tasha in sha lemu. In na sha lemu, me zai rage? Kuma me zan ba mu driver? Just keep it. Alhaji ka riƙe mana, me zan ina karɓar transfer don Allah. Kamun transfer 5,000 za ka tura mu. Transfer? 5,000. Okay. 5,000 za ka tura mu. Gaskiya I don't have time. Call your account number, Shafsha. I don't have time. They're waiting for me. 4193110. 4193110. 5,000 ko? Okay, I've sent it. Let me go. Ya da kai ka tafi ka turo mu alat ban gani ba sai ka tafi. Ka yin haka. Imagine. Da ka tsaya ga alat sai ka wuce. But I've sent you the money. Here, wait. I'm trying to help. I don't know you from Adam. I'm trying to help and you're telling me. Alhaji kai hakuri kaga ba wai ina zagin ka bane ko wani abu. Ka san akwai network problem. Network problem yanzu kuma ka tura ban gani ba in ka gani sai ka wuce. But you just had me saying I'm going to the State House. To ina ruwana da State House din ka Alhaji bari mu ga Allah sai ka wuce. Kaga ni ma yanzu kefi zani ai. Ko ba haka ba. Ka gani ka tsaya mu ga Allah sai ka wuce. Well, 1,000 naira is enough to go to Kefi. Yo, Alhaji ga 1,000. Ga 1,000 inda ka bani da. What this can take you to Kefi? Ba zai kai ni ba Alhaji ina jira bari yanzu in mun ga Allah sai ka wuce. Wannan na shan lemu ne yanzu in na ga Allah sai ka wuce. Kaji? Ka dan siya yanzu akwai network problem Alhaji. To kaga yanzu ba zan iya gani ba sai ba za ka iya ka wuce ba sai na ga Allah tsin. Ka gane? Ka kalla Allah tsin sai in wuce. In kalla Allah tsin sai in wuce. Have you seen that? Ban ga Allah tsin ba. Yawa Alhaji ya shigo.